Barkanku da wannan lokaci. Da farko dai wasu lokuta za ku ga Facebook account na wasu yana nuna follow baya nuna add. To wannan bidiyo zai nuna maka yadda za ka maida account naka daga add ya koma follow. Misali yanzu wannan account ɗin bari mu sace wani account, ga shi mun sace wani account a nan mai suna Haruna Abdullahi Gasar. A nan ga shi add ne aka rubuta, add friend aka rubuta a kan shi. To muna so nan ya koma follow ne. To ga yanda za mu yi, yanzu za mu koma ɗayan account ɗin kamar haka. Za mu shiga account mai suna Haruna Abdullahi Gasar. Amma kafin ka yi wannan canjin ɗin sai friend naka sun kai 5000 haka shine za ka samu damar canja wannan abun ɗin haka. To yanzu ga shi dai ya kawo mu cikin wani, za mu taɓa nan sai mu zo inda aka rubuta settings, muna jira ya buɗe. Bayan ya buɗe maka sai ka shiga nan inda aka rubuta how people can find and contact you. Daga nan kuma nan sama shine inda aka rubuta you can send friend request. Taɓa shi sai ka zo nan inda an ce friends of friends shiga. Shikenan sai ka koma baya shiga ɗayan account ɗin da wani zai searching naka ma kamar haka kenan. Za mu koma wannan account ɗin mun shiga network yana slow. Jira. Ga shi dai ya kama wannan za mu shiga nan mu gani. Idan mutum ya je zai yi adding naka me zai gani. To kun ga daga bisani ga shi dai ya zama follow. Yanzu sai dai a yi following naka ba wai adding ba. Mun gode. Ku yi mana subscribing, sharing da kuma liking. Sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba.